shi ya riga ya shirya magana hanan baran nan ba saboda ko ba saboda da yanzu wannan daliban fa da dubo shi za su zo neman karatu za su almajiranci amma mu nan shige bi kowa har gidansu ya bude musu makaranta saboda kowa ya zamanto a gaban iyayensa yayi karatu suna kula da tarbiyyar sa kuma a kula da karatu a sa masa ido ya kamar yanda kake gani cewa muna godewa Allah Allah ya maimaita mana wannan shekara da aka saba wanda za a yi sauka wanda nan ne yanzu zamu ji ajadi waɗanda suka yi sauka tsakanin bara da bana mun samu wajen yara 2349 abinda muka samu na bana kenan wanda zamu sauka na wannan tsakanin bara zuwa bana abinda muka samu kenan sabbin mahaddata na wannan shekara kuma kamar yanda ka gani ka ji maganganun da aka fada na dokoki na cewa maganan wanda suke bude makaranta da sunan shehi wanda alhali ko bata da izini ba suna saboda koke-koke yayi yawa ana samu saboda inda zamani ya kasance mutane sun mai da abun kamar neman kuɗi bayan ko sheikh yana bude makarantar nan ne ba neman kuɗi da kuɗin ajiyunsa yake kokari abinda aka sa iyaka iyayen yara su tallafa yawanci shi shi ke daukar mu nauyin malamai da gidan da za su zauna da abubuwa da duka irin wannan to saboda haka mu ya kuma fadi ya ja kunne cewa duk wanda ya dauki wai dan wannan harka zai mai da shi neman kuɗi ne to bai samu kuɗin ba ko bai samu lada ba zai zama to zai yana sawa yana mana kikkiawa yana gaya mana wannan aya wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ku dai ku yi aiki Allah zai ga aikin ku annabi Muhammad zai ga aikin ku ha ko sauran mu'mini ma su ga aikin ku in kun yi mai kyau za a gani in mummuna ku yi za ku gani abinda muke ta kokari kenan Allah ya sa mu yi koyi da shi wajen jagorancin wannan makarantai nasara na farko a wannan shekara mun samu mun bude makaranti 50 haka nan kuma wannan na ga haka mun samu mahaddata 2349 kuma alhamdulillah sabbin daliban da muka dauka a wannan shekara tsakanin wannan shekara mun dauki dalibai wajen 4100 kuma alhamdulillah mun dauki sabbin malamai 70 wanda muka samu a wannan shekara kenan alhamdulillah wannan shi ne nasarorin da muka samu muna da yanzu makaranti wanda suke kashi Maulana Sheikh wajen 627 a cikin Najeriya da kasashen waje wanda suke kusan 627 shine makarantun da muke da su yanzu a ƙasa wanda duk Maulana Sheikh ba jihohin da bai bude ba kuma a jiha ɗaya zaka samu wajen makaranti 50-60 dari a jiha ɗaya to duk dai wannan kokari ne irin wanda Maulana yayi wanda za a zamanto magana hana bara da ake magana din nan shi ya riga ya shirya magana hana bara nan ba saboda ko ba saboda da yanzu wannan daliban fa da dubo shi za su zo neman karatu za su zo almajiranci amma mu nan shige bi kowa har gidansu ya bude musu makaranta saboda kowa ya zamanto a gaban iyayensa yayi karatu suna kula da tarbiyyar sa kuma a kula da karatu a sa masa ido saboda haka duk wanda yake da gaske yake yi maganan cewa wai a hana almajirancin nan su taimaka irin su Maulana Sheikh akan irin ake suke shi ne hanya wanda za a samu sauki tunda shi ya riga ya dauko hanyar kawai tallafawa ake bukata saboda an san cewa wannan yanda ka din nan ba wani tallafi da ake samu wanda ake bayarwa wannan tsakanin iyayen yara da Maulana Sheikh da sauran masu kishin addini ne ake tafiyar da wannan lamari kuma yawanci abun mamakin wanda ya zamanto su za su dinka taimaka su kula da irin wannan ya zanto su ba su sa wannan a gaban su ba sai suna yin wani abubuwa wanda kaman wannan abu ne wanda zai dauke wannan rashin tsaro da ake samu din nan yau da dukkan yara an musu wannan irin tsarin da Maulana ya daura yara kana su hadda cikin Qur'ani da sauransu da ba za su samu kinnafin ba da duk yara sun zama mutanen kirki an ba su zikirin Allah zuciyarsu ya wanku ba za su iya yin wani abu ta'adda ba haka wannan ma mai kashe kuɗi na sayan makamai na kashe ta'adda da wane to tun farko ma
a jara su ba su zama yan ta'addan ba ma har akai aziya sai kudi a kashe kudin Najeriya wajen sayan makamai na kashe yan Najeriya duka wannan abu ne wanda a taimaka yi tunani a dubo wannan lamarin a taimaka wa yannan makaranti in Allah ya yarda suka samu taimako duk abun da yan boko ma suke yi wannan makarantar za su kawo ga na addini ga na boko tunda yanzu muna gani yanzu masha Allah muna hada makarantun mu muna hada karatun boko da addini kuma gashi ana samun nasara